Arewa muna lacking creativity, ba mu ƙirƙiro wani abu mai sai dai duk sanda wani ya ƙirƙiro wani abu yayi zaka ga mutane suna ta kokarin su yi copying wannan abun su ma irin formula din da ya apply su yi apply. Bayan cewa kawai dan wani yayi abu yayi trending ba lalle bane kai wai zaka yi abun nan kai trending. So idan mutum ya zo da wani abu a Arewa zaka ga mutane suna ta kokarin copying din abu suna son su ma su yi trending kamar yadda yayi trending. Har abun ya kai ya zama hauka a idan duniya. So wannan mai gawayi din da ya zo ya yi amfani da wannan formula din ya yi trending. So ko ma bai yi amfani da wannan formula na gawayi ba ya zuba maka shi gawayi ya zuba maka shi tattaka ranan zai yi trending. Ya kamata mu yan Arewa mu gano mu mutane ne masu tauhidi waɗanda muka yi imani da cewa Allah yake yin komai. Wa minan nasr inda Allah. Ita ɗaukaka ko cin nasara kawai tana zuwa ne daga Allah. In Allah ya ce za ka ɗaukaka wallahi sai ka ɗaukaka. In kuma Allah ya ce ba za ka ɗaukaka ba wallahi komai za ka yi. Mutum nawa ne ya yi tsafi wai don ya yi kuɗi bai yi kuɗi ba ya haukace. So wannan ya ishe ka ya zama darasi cewa kawai abin da ya kamata mu yi focusin yanzu mu 'yan Arewa ya kamata mu yi focusin ne kan building sana'a, saboda maganan ka ce wai kana neman aiki ko kana neman wani menene yanzu duk wannan an wuce wannan stage din. Ana magana ne na ka fara building life, lokaci yana tafiya ka fara building da sana'a kamar yadda Allah ya halitta rayuwar dan adam a cikin rayuwar duniya. Daga jariri yake fara rarrafe, yake fara gudu, yake fara tafiya, yana faɗi, yana tashi. Haka ya kamata ka yi amfani da wannan formula din na rayuwa, ka yi building business. Za ka haɗu da setback, za ka haɗu da matsaloli a cikin journey din kowane abu da za ka yi. Amma za ka dinga learning ne from the mistakes so that you can go far. Amma mu abin da muke da shi mindset din mu 'yan Arewa kullum abin da muke so kawai yanzu. Sannan relying kan cewa sai ka yi building through online earning, sai ka samu kuɗi ta online din nan. Kamar yanzu saboda da yawa daga cikin applications din nan, platform din nan suna biyan kuɗi, suna monetizing din users. So zaka ga mutane kowa idan shi ya rufe, maza da mata an haukace, kawai kowa abin da yake so ya iya za a yi trending ya samu kuɗi. To ka fara building life ko da ma ka samu kayi a fara biyan ka a online din nan ba reliable bane. Za mu ga wannan darasin fa lokacin da Najeriya ta rufe Twitter. Akwai mutane da yawa daga South, especially Yarbawa, waɗanda sun fi mutum 10,000 da sun alakanta rayuwarsu ne da kasuwancinsu a Twitter. So sanda Najeriya ta rufe Twitter kusan months da yawa, buildings din gaba ɗaya business din su ya collapsing, wasu sun yi broke, wasu gaba ɗaya kasuwancinsu duka ya lalace. So ka ce za ka yi building life through online kawai, wallahi is not a way to go. A'a, ka fara sanin mindset din business, yadda za ka yi building business, yadda za ka yi haƙuri da setbacks, yadda za ka yi haƙuri da faɗuwa da samu. In ka iya wannan, so kaga da to through the journey ma maybe through business din da kake yi ma, da yawa daga cikin mutanen nan turawa ma da muke gani za ka ga wasu da yawa through sana'ansu ne, saboda ko su ma za ka ga apps din suna encouraging ɗinka cewa create original video maybe from your business. Especially za ka ga wasu daga kasuwancin su ne, kana kasuwanka ne kana ɗauka kana nuna yadda kake kaza ko kana nuna yadda kake kaza. So in ma ka samu walillahi alhamdu, in baka samu ba ma kana da kasuwancinka kuma kasuwancinka yana running. So gaskiya matasan Arewa muna da matsala. Ya kamata a ce by now mun fara learning from mistakes because lokaci yana tafiya and we are left behind. That's the fact.